Assalamu alaikum, barkanmu da yau. Insha Allah yau za mu ga yadda za ka updating ɗin Satoshi app ɗinka, sannan kuma za mu ga yadda za ka yi claiming ɗin airdrop ɗin da suka sa. So idan yau shine farkon zuwanka channel ɗin nan, ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, sannan ka danna mana likes domin kasancewa da mu a koda yaushe. So mun gode. So za mu je mu shiga tsohon application ɗin Satoshi. So bayan mun shiga za mu danna inda aka sami can ƙarshe, can ƙasa kenan, da wajen sai mu danna shi, sai mu zo mu danna inda aka sa downloads ɗin nan kenan. So bayan mun shiga so ga URLs ɗin da suka bayar, wato links ɗin da suka bayar wajen downloading ɗin new version, ko wannan na farko ko wannan na biyu. So kowanne ka ɗauka za ka iya downloading ɗin new version ɗin application ɗin. So za mu yi copying ɗin guda ɗaya, sai mu je browser ɗinmu, sai mu je mu updating ɗin shi. So bari mu yi copying na farko. So already ya yi copying, za mu sa close, sai mu je browser ɗinmu. So mun zo browser ɗinmu, sai mu paste ɗin shi, sai mu searching. So abin da ya sa muka yi haka saboda ba su sake shi a Play Store ba. So da ce sun sake shi a Play Store, kai tsaye mutum zai je ya updating ɗin shi. So dole sai dai ka copy ɗin URL ɗin, ka zo browser ɗinka ka paste ɗin shi, sannan ka danna wannan na farkon. So ga dai download nan guda biyu, wannan Google Play, wannan na biyu. So wannan wanda ba su sa shi a Play Store ba ne. Idan ko ka shiga ba za ka ga inda aka sa update ba, sai dai install. Amma wannan na farkon za mu danna inda aka sa Android APK. So muka danna shi, so gashi ya sa mana option na downloading, sai mu danna OK. So gashi nan ya gama downloading din shi, sai mu danna open nan ƙasa. Gashi nan zai installing din shi, sai mu installing din shi. So alhamdulillah ya gama installing, sai mu open din shi, mu danna open. To alhamdulillah ga new version na Satoshi application. So kun ga interface din ma ba irin wancan tsohon na mining din bane. Akwai changes da yawa a cikin wannan sabon application din, kamar nan sama inda aka sa free airdrop, sai kuma nan ƙasa shi ma an caccanza abubuwa da yawa. Na farko gashi muna da airdrop, muna da project, sannan muna da team, muna da codes, sannan muna da ni. So akwai abubuwan da suka canza a wannan, ba kamar na farko ba. So kun ga a wannan babu inda aka sa mining, inda an gama mining kenan. So yanzu kun ga bari mu shiga inda aka sa project. So mun shigo inda aka sa project. So muna da inda aka claim din airdrops ɗinka guda uku. Muna da Testcoin A da kuma Testcoin B, sannan kuma muna da Testcoin C. So wannan guda uku duk za ka iya shiga, kowanne aka shiga kai claiming din airdrop ɗinka. So idan bari mu shiga na farkon inda aka sa Testcoin A, sai mu claiming din airdrop ɗin. So gashi mun shigo na farko inda za mu claiming din airdrop ɗin Testcoin A. So gashi an sa a saman nan an sa participate in airdrop, nan ƙasa ma an sa mai claim hash. So za mu fara amfani da za mu fara danna na farkon participate in airdrop kafin mu danna wannan na biyu. So in ka zo za ka danna shi. So farko in ka updating za ka yi login da details ɗinka kafin ka fara amfani da shi. So alhamdulillah na yi login da login details ɗina. So bana danna na farkon participate in airdrop. So gashi ya nuna mana wannan ya sa successfully participated in the airdrop, sai ka sa close, sai ka danna na biyun claim hash, wannan kenan. So sai kai claiming hash. So shi ma mun danna shi, sai kai closing, ya sa submitted successfully, sai kai closing, sai mu koma baya, sai mu danna wannan aron baya, mu koma baya, ko kuma ka danna back a wayanka. Sai mu koma baya, mu yi claiming din wannan, sai mu ƙara koma baya, sai mu zo Testcoin B. Shi ma sai mu shiga mu claiming din airdrop ɗin da ke ciki. Shi ma kun ga a can sama an sami participate in airdrop. So amma shi wannan babu claim hash. So wannan na farkon kawai za mu danna
so ya sa shi ma successfully participated in the airdrop, so kai closing. So alhamdulillah shi ma mun yi participating na airdrop din shi. So sai mu koma baya, shi ma sai mu je mai Testcoin C wannan, sai shi ma mu shige shi. So mun shige shi ma gashi inda aka sa participating in airdrop, to sai mu danna shi ma. So bayan mun danna shi ma ya sa successfully participated in the airdrop, sai mu closing. So duka guda uku mun yi claiming din airdrop din da suke ciki. So yanzu mun koma homepage din mu inda aka sa airdrop. So ga sunan guda uku wanda muka yi claiming na A da B da C. So yanzu ba za ka ƙara yi ba, sai kuma nan kuma anan za ka ga time din airdrop expiry time din shi. Kaga nawa yanzu ya nuna saura 10 minutes kenan. So nan da minti 10 zan iya ƙara dawowa ne ƙara claiming din airdrop ɗina. So haka insha Allah za a yi ta tafiya har kafin a launching mainnet kenan insha Allah. So shi ma nan kun danna shi inda aka sa add project, so shi ma zai kai ku wajen claiming din airdrop ɗinku. So wannan shine yanda sabon version na airdrop yake. Sannan kuma duk wanda ba su mining din satoshi ba, haka su ma ba su makara ba, za su iya fara claiming din wannan airdrop din, samu abinda suka samu kafin a launching din mainnet kenan. So zan ajiye muku link na wannan satoshi din a kasan description, so sai ku bi link din sannan sai mutum ya register. So mun gode.